To jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muka muku alkawari a yau ga mu nan mun tako kafa da kafa mun iso wurin Dr. Ahmad Yarima. Dokta wanda yake da cibiya mai tarin albarka, cibiya da ta saba kawo muku kyawawan magunguna waɗanda suke ɗauke da magance muku tarin ɗumbin matsalolin da suke tare da ku. Ana cibiya na Tabbas Islamic Medicine. To a yau ga mu nan ga dokta. So da kan cika ku da surutu. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Muna gabatar da wannan cibiya tamu na Tabbas Islamic Medicine wanda muna kawo muku magunguna kala daban-daban wanda duk wasu cututtuka da suke shigowa muke jin labarai akan su. Allah ya ba mu damar sanin wasu da kuma magungunan da ya kamata mu yi amfani da su wajen ganin mun shawo kan wannan magungunan. So, barkanku da zuwa. Ya hanya kuma an dawo lafiya. Alhamdulillah. To masha Allah. Alhamdulillah dokta. Alhamdulillah. Masha Allah. To alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu. Ba tare da na cika ku da surutu ba kun ji irin bayanin da dokta ya yi mana. To dokta, za mu so mu ji cewar wannan cibiya ta ku taya kuke iya gano magunguna da za ku ba mu mara lafiya har ya samu waraka. Kamar duba da misalin cewar asibitin aka kai mutum sai an yi mai test na gwaje-gwaje ko kuma scanning kafin a gano me ke damun shi. To wannan cibiya ta ku mai albarka ta Tabbas Islamic Medicine ta kuke ganewa me yake damun mara lafiya kafin a fara ɗora shi akan tsarin magani. To alhamdulillah. Ta wajen mu gaskiya muna gano matsalan mutane ta fannin istihara. Misali kaga cuta akwai yanayin da zai zo maka. Matuƙar kana da baiwan wannan cutan to zaka san shi. Akwai wanda yana zuwa gaban ka zaka fahimci in dai iska ne, in maye ne, in na asibiti ne mun sani, in namu ne kuma mun sani. Saboda ka san misali shi cuta ta fannin iska ma an fara ma magana akai. Yanzu akwai mutane da yawa da basu san me iska ba. Za ka ga iska nuna sanin in shi a jikin mutum. Sai mutum kawai a ce mu shiga maganin iska ya je ya fara amfani da shi. Bayan kuma ba shi ne asalin matsalar da yake damun jikinsa ba. Kaga akwai iskan da yake na tururuwa, akwai na samiya, akwai na kuka, akwai na bayan gida, akwai na bola. Kaga kuma kowanne da maganin shi. Kaga yanzu mutum ba zai zama yana ciwon kai a bashi maganin ciwon kafa ya warke ba. Yanzu misali in ka ɗauki wanda iskan bayan gida ya taɓa shi, sai ka ɗauki maganin iskan tururuwa ka bashi. Idan ya ji wannan maganin a jikinsa to shi ma fa zai zo sai ka ga ciwo yana ta karuwa wa mutum. Shi yasa ga cutan iska bai cika barin mutane ba. Saboda me yasa ba sa tantance magani kafin a ɗauka a bayar. Kawai an ce iska. Yanzu in na zo maka kan mayu, kaga akwai maitar rigan karfe, akwai na kuliya, akwai na saniya, akwai na doki, akwai na ruwa, akwai na kwalba. So mutum aka ce mashi mayu kawai sai je ɗauki maganin mayu ko nawa ne maitan ne ya amfani da shi. Kuma in suka ji su ma kamar taɓo su yi za su zo masa jiki. So duk wannan fahimtansa idan mutum ya zo idan ba ta hanyar istihara ba za ka gane menene maganinsa ba, ina maganin yake. So da dama za ka ga musamman zo maka ta fannin matsalan haihuwa. Za ga mutum ya yi aure ya ta complain ya kai kusan shekara nawa bai haifu ba da sauransu. To matuƙar fa iska ya rike masa gadon baya, ya rike masa awaza da mara, to zai zo ya dinga sa mishi low sperm. Daga wannan hanyar sai a dinga magani ana menene, wani ma aka je test a ce ai lafiyar salau, amma sai dai gashi bai samu haifan, wani ma sai a ce infection. Amma matsalan asali na iska ne, kuma ba iskan da yake wannan abin sai iskan bayan gida. Musamman irin matan da za ka ga suna yawan wanka da yamma, to za ka ga suna yawaita mafarkai. Ba ga suna mafarkai an yi taro haka, su ga ana bin su da gudu, ko su ga kamar mutum a gefensu a kwanci hakan nan dai. Ka fahimta? Ko kuma su zo su ji suna yawan fushi. Ko ka ga haka kawai su dinga samun matsala da mutane. Da yawan samun saɓani wajen alkawari. A tama alkawari kaga baya cika.
in matsalan wannan iskan shi yake jawa, wasu ma sai su dinga ai sihiri aka musu kaza kaza. To kaga in ba ta hanyar bincike aka yi istihara aka yi ba wanda zai sani. In ka istiharan kuma ana so lalle ka gano maganin wannan ciwon kafin, amma ba wai kawai ka ɗauka ka ce ga maganin cutan iska ba. Ko kuma ka ce ga maganin maye ba, don maye daban iska daban. Akwai sanin inda maye zai bayar kaga kamar na iska ne, sai ka ga ka ta maganin iska baka warke ba. Akwai sanin inda kuma za ka ga maye ne yake yi, sai ka ɗauka iska ne shi ma ka zo ka ta yin maganin. To kaga duk irin wannan ana samun matsala a kai. To kaji ta inda muke fahimtar matsala a jikin mutum takaitacce a jiki kenan. To malam, masu matsalolin sanyi na mata wanda suke da infection din nan, meye matsalansu, meye maganinsu? Kamar fannin sanyi kaga yanzu akwai sanyin da musamman ya fi damun mata yanzu. Za ga yana sa musu farin ruwa ko ya sa musu wani wannan warin gaba da sauransu. To wannan a samu shi ma zan ba da wannan kyauta. Yawwa, ina tsintsiya da kake gani na laushi, na shagan daki. Yawwa, tsaiwan shi, a samu tsaiwan shi da citta. Duk yanda yawa mace ya mata chronic, ta samu wannan da citta, ta tafasa shi, ta dinga shan shi, ya zama kamar ruwan shanta, ta yi kwana 2 ko 3 tana sha. Za ta ga tana fisarar da wannan abin shi da citta kawai, cittan ɗanye za ta samu. To insha Allah yana ba da gudunmuwa sosai, saboda muna da takaitaccen lokaci. Misali kamar hawan jini, ana yawan mana magana a kai, muna yawan samun kiraye-kiraye akan wannan zan ba al'umma musulmi su goda shi kyauta, su ga yadda abin yake tafiya. Misali yanzu kaga ganyen ayaba, a same shi da jan kanwa, a sa a cikin tukunya, a zuba mishi ruwa da albasa, a raba albasan guda 2, kamar albasa 2 haka, a raba shi 2 da lemun sami a tafasa. To duk inda mutum yana sha sau 3 a rana, safe, rana, yamma, ya kai kwana 3, to ya je ya goda hawan jini a jikinsa. Insha Allahu zai ga fa'idan wannan na hawan jini kenan. Babban matsalan shine akwai wanda mayu suna rike mahaifa. Idan suka rike mahaifan mace kuma za ta ji halamarsa, za ta ji wani lokaci kamar ma cikin take da shi, za ta dinga laulayi da sauran abubuwa, har a ce infection ne, a ta mata allurai. To bakin mahaifanta ne sun zuba mata kurarraji. To wannan kurarrajin da suka zuba ba za su taɓa barin koyon halitta ya wuce ba. Wannan kuma matsala ne na mayu. Idan kuma iska ne yake mata, za ta dinga mafarkin yara, da kuma yawan jin irin goshin asuba jikinta yana ɗaukan zafi, kuma da mafarkai irin dai gashi nan na ruwa da sauransu. To wannan yana nuna cewa lalle iska sun aure ta. Idan iska ya aure ta kuma haka kawai za su dinga yawan samun saɓani da mijin, abin da bai kai ya kawo ba, za ta ga suna samun saɓani. Idan har kuma daga Allah ne wannan matsalar, to za su ga dai gashi nan suna zaune lafiya lau suna zaune. Zai zamanto tsakaninsu da shi da ita ne kawai a kaddaransu, ba haihuwa ko kuma dai wani abu dai wanda Allah shi ya bar wa kansa sani. Amma sanin inda maye yake bayarwa da kuma iska, wannan biyun su ne. To duk inda ka ga irin wannan misalin, lalle to ka san kana da su. Za ka ga misali ana haifan wasu yara wanda za ka ga suna da sikila, musamman lokacin sanyi haka, suna kumbura da sauransu. Kaga wannan shi ma maganinsa ana iya amfani da shi na wata 1. Shi da na HIV kusan daidai haka suke tafiya. Na HIV ma wata 1 ne ake amfani da shi, na sikila ma haka. To da yardar Allah wannan matsalan za ka ga ya kau. Don su gaba ɗaya yanayin tafiyansu da typhoid za ka ga kamar iska ne. Don mai typhoid in ya tashi mai za ka ga yana yawan surutai, ya ta surutu, ya rasa ma me yake furtawa. So duk irin wa'annan yana faruwa.
kuma magungunan su alhamdulillahi Allah ya ba mu ikon ba da shi, muna da shi muna barwa. Misali kuma ta fannin istihara da sauransu, duk inda muka bincika muka gane matsalan bai shafi wannan ba, don ba ma taɓa ba da maganin ciwo don ka zo ka faɗa mana, sai mun yi bincike mun tabbatar ya taurarinka yake me matsala kafin mu ɗauka mu bayar, saboda kar mu je mu ba da maganin da zai fi karfin jininka. To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji abin da dokta ya yi faɗa da duk bayanan da ya yi ta hanyoyin da suke bi suke gano wani matsala ne ke damun mutum, kuma sannan har su kai ga ɗora shi akan tsari na magani yadda zai samu sauki. To alhamdulillah dokta, abu na ƙarshe abin da za mu so mu ji shine, shin ga masu tuntuɓa a kodayaushe a wani adireshi za su same ku, ko kuma a ta lamban waya ne za a neme ku, hanya mafi sauki da za su iya samun yadda maganinku mai tarin albarka zai isa gare su? To alhamdulillah, lamban waya za mu bayar saboda yanayin lokaci kafin mu zo mu faffaɗa muku wajen da duka branch mu yake a yanzu haka. Lamban wayan da za a same mu a kai, za ku iya samun lamban mu kamar haka ko kuma kamar haka. To Allah saka da alkhairi. To wani fata da kai ma masoya wannan cibiya da ƙarshe a takeice? To ina musu fatan alkhairi, sannan kuma kofan mu a buɗe yake a duk lokacin da wani matsala ya taso, ko dare ko rana, a shirye muke da mu taimaka cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullah.